Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Yau ma dai kamar kullum ni ne naku Kabiru Ibrahim. Yau na zo muku da wani labari mai ban dariya, labari ne mai daɗi matuƙar sosai. But amma daga farko kafin na fara baku wannan labarin, idan yau ne farkon shigowanka wannan gida nawa mai albarka, Allah ka daure ka danna mana wannan alamar subscribe ɗin ta ƙasa, sannan ka daure ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai bada damar da zarar mun ɗora sabon shiri a sanar da kai. To daga bisani kan suka fara surutu mu je cikin bidiyon kai tsaye. Labarin da nake son na baku shine yau labarin wani mata da miji ne da mata da miji ne. Ka tsaya ka wannan bidiyon da farko har ƙarshe don jiya ma kunnenka abin da ya faru ko kuma abin da ya faru. Idan ke ce a matsayin ki na wani matar, ya zaki? Idan kai ne wani mijin ka aikata wani abin, ya za ka yi ko ya za ka yi wajen solving ɗin wannan matsalar ko wannan abin da ka yi? Mata da miji ne suna zaune suna fira hakan nan, sai amarya ta yi dariya ta ce wa mijinta, mai gida? Ya ce na'am. Ina so da Allah ya gaya min duk duniya wa ka fi ƙauna, ka fi so, kake jin kamar za ka iya mutuwa a kansa? Sai ce mata, masoya ba ki fahimta ba ne, mahaifiyata ita ce na fi so duk duniya kuma nake jin zan iya mutuwa a kanta. Sai ta ce bayan ita kuma fa? Sai ce bayan mahaifiyata wadda na fi so duk duniya sai mahaifina. Sai ta yi dariya ta ce to bayan mahaifinka kuma masoyi wa ka fi so? Sai ce bayan mahaifina ba wanda na fi so duk duniya nake jin zan iya mutuwa a kansa ko a kansu da ƴan uwana. Cike da mamaki mata ta kalle shi ta ce to masoyi? Ta ce ni kuma fa? Sai ce ai ke kin tambaye ni wanda na fi so na fi ƙauna ne, baki tambaye ni wadda na fi shauƙi akan shi ko akan ta ba. Cike da murna da al'ajabi duk haka ta ɗan yi murmushi da annishuwa, sai ta ce masoyi, habibina, babina, kaza da kaza. Da Allah to yanzu cikin duniya wa ka fi shauƙi a kansa? Wa ka fi shauƙi a kansa kake jin za ka iya mutuwa a kansa? Sai ce, sai ɗan shiru ya ɗan tsinkirta, ya ɗan yi ajiyar zuciya, kamar dai abu tambayar ta sake bashi mamaki. Daga bisani sai ce mata, masoya ba za ki fahimta ba ne, duk duniya ba wanda na fi jin shauƙi a kan shi ko na fi jin shauƙi da shi a duniya gaba ɗaya. Na gaya maka za ka yi wagi. Sai ta ce gaya mana. Sai ce kina so ki sani? Ta ce eh. Sai ce to duk duniya ba wanda na fi shauƙi a kansa sai Real Madrid. Real Madrid ya fi shauƙi a kansa gaba ɗaya. Amma can nan ran ta ɓaci. To yanzu misali, idan ke ce a matsayinki na wannan matar, ya zaki? Ko me zaki ji? Ko me zaki ce masa daga wannan lokacin da ya ce ba wanda ya fi shauƙi da shi sai Real Madrid? Tambayar ta farko, wanda ya fi ƙauna a duniya shine mahaifiyarsa, Allah ya bar mana da soyayyar mahaifinmu. Ta biyu, mahaifinsa, Allah ya ƙara musu aminci kuma jikansu da rahama, wanda suke rayu ubangiji Allah sa su gama duniya lafiya. Na uku ta ce, ta tambaye shi, ya ce ƴan uwansa. Ƴan uwa jama'a karin bar zumunci, ubangiji Allah ya ƙara mana dan uwan zumunci ba ɗaya. To tambayar ta hudu ita ce wata ni ma kaina ta kulle min kai. Dan Allah idan kai ne ko ke ce, ya zaki? Ni ma dai ban san amsan ba. Real Madrid ya fi so, ya fi shauƙi da shi. To ita mata a wani mataki aje take da Allah jawabu ko ba amsa, a wani mataki aje ta? Idan ke ce, ya zaki ji ko ya zaki ɗauka? Na barku lafiya daga nan tashar Kabiru Hausa TV. Ni ne naku a har kullum Kabiru Ibrahim. Da Allah idan wannan bidiyon ya burge ka jama'a, kar ka manta ka danna mana like,
sannan kar ku manta da alamar ƙararrawar nan dai ta sanarwa. Bayan kun danna mana alamar subscribing idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida. Mun gode. Allah ya bar zumunci ya kuma ƙara mana ƙaunar junanmu, ya ƙara mana